Wannan fashi ake kira kura ta ci kura. Dodo ya ga dodo. Shahararren mawaƙan nan fitattu sanannu a ɓangaren waƙoƙin Hausa wato Auta MG Boy wato duniyar waƙa kenan ɗan gajere mai baiwar waƙa da Auta kun ji ni haɓacewa nake yi tare da bashi ne fa bashi ne fa in dai kafiya ce ɗan mutanen Jos. Allah da ya biya su ne suka haɗu yayin da suka rangado mana wani sabuwar waƙa. Omo an tashi kaina alhaji. Kada a bakka a baya. Wato waƙar wadda suke wa laƙabi da tsohon saurayinki. Omo ya Allah. Yayin da Auta MG wai waye ma tsaya waye yi wani bulala inna lillahi ku je ku saurari wannan waƙar. Ban gama iya ta bare sosai amma bari ku ji baitin Auta MG Boy. Tsohon saurayinki ya yi sake ya bar sarauniya rijiya amma ya biyo mata ko da ganin idan su duba manta da shi tun da kina lokacinki watsar da shi to yi wannan waka ina ta dosa cin amana ce ko kuwa shi kuma bashi din yake cewa bari da miki gulma tsohon saurayi kin san shi da kafiya ya Allah ba zan iya ba ban ji ta sosai ba na ce ba tare da bata lokaci ba kai tsaye ina masoya Auta MG Boy da bashi sun haɗu kawai na kawo muku ita ku je ku yi sacin tsohon saurayinki a kowane platform za ku ganta ya Allah Auta MG Boy duniya ne bash ma kai womo an tashi kaina alaji kada ka yi wasa marmaza je ka yi sacin na wannan waka domin ka ji sun fi haɗu su ɗin ne sun haɗu an ci uwar waƙan an tashi kanta an ragargaje waƙa ya alaji oh my god dama Auta MG bai daɗe da yin waƙan an bani ke ba sound trending kenan ya karaɗa ko ina da ina kawai sai gashi suka haɗu da bashi waƙar ta bashi ce ya Allah wai waye yayi wani bulala a cikinsu bash ko ku Auta MG Boy omo tsohon saurayinki ya yi sake ya bar sarauniya na fi iya nan ne masoya ba shi ɗauki tunanin wai ko Auta MG Boy na fi so ya sa nake na fi iya nan kun san shi bash sai an shirya duniyar kafiya ce waƙar shi sai an shirya an tsaya an saurare ta ku je ku saurari wannan waƙa mai suna tsohon saurayinki omo shekarar nan ta 2026 mawaƙan fa sun shirya sai tashin kanmu suke sai bama-bamai suke sakan mana na wannan zafafan waƙoƙi kafin mu gama da wannan sai mu ji ga waccan ga danja nan shi ma sadin musa danja shi ma ya ƙi barin mu huta lafiya to ku je kada ku manta dai ku danna mana subscribe in ba ku danna ba kuma ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zaran an ɗora muna tare da ku kowane lokaci wannan tasha mai albarka tana matuƙar alfahari da ku. Salam ku sa mana a comment section wanda ya fi wani